gaskiyar da yawancin matasa ba sa samun nasara da kuma yadda za su guje mata. A yau duniya ta cika da matasa masu hazaƙa, basira da kuma buri mai girma. Amma duk da haka mutane da yawa suna kasa cimma burinsu. Ba wai rashin damar yin nasara bane matsalar. A'a, akwai wasu halaye da ɗabi'u da suke hana matasa kaiwa ga nasara duk da irin ƙoƙarin da suke yi. A wannan bidiyon zan bayyana muku wata gaskiya mai zafi da ke hana matasa kaiwa ga nasara. Sannan zan bayyana maka yadda za ka guje wa wannan matsalan domin ka gina rayuwarka mai amfani. Abu na farko shine rashin manufa. Da yawan matasa suna rayuwa ne ba tare da tabbataccen buri ba. Suna tashi yau ba su san inda suke nufin kaiwa ba. Idan har baka da manufa, rayuwa za ta tura ka duk inda ta ga dama. Yadda za ka guje mata shine ka rubuta burinka a takarda. Ka san me kake so a rayuwa. Ilimi ne, sana'a ne, ko kasuwanci ne. Sannan ka kasance mai yawan tuna burinka a kullum. Hanya ta biyu shine bata lokaci da shaye-shaye da kuma abubuwan banza. Ka sani lokaci shine babban dukiyar matashi, amma da yawa suna bata shi a shaye-shaye, caca da kuma wasanni marasa amfani ko shafukan sada zumunta ba tare da amfani ba. Saboda haka ka rage abubuwan da ba za su kawo maka ci gaba ba. Ka mayar da hankalinka akan abubuwan da za su gina maka rayuwa, ba abin da zai bata maka lokaci ba. Na uku shine rashin haƙuri. Da yawan matasa suna son ganin nasara cikin gaggawa. Idan suka fara abu bai ba su kuɗi nan take ba, sai su dakatar da shi. Dan uwa, ka fahimci cewar nasara tana buƙatar lokaci. Kamar shuka ce ba ta yin 'ya'ya a rana ɗaya. Ka koyi haƙuri da juriya. Na huɗu shine yin rayuwar ƙarya. A zamanin yau matasa da yawa suna son nuna cewar sun yi nasara alhalin ba haka yake ba. Suna kashe kuɗi akan abin da zai burge mutane maimakon abin da zai gina musu rayuwa. Ka rayu da gaskiya, ka gina kanka, kada ka damu da abin da mutane suke faɗa. Na biyar shine rashin koyon sana'a ko ilimi. Wasu matasa suna raina sana'a ko ilimi. Suna tunanin sai sun samu aiki mai kyau kai tsaye. Wannan kuma ba ƙaramin kuskure bane. Ka koyi sana'a ko kana cikin makaranta ko baka cikin makaranta. Ilimi da skills su ne ginshiƙin rayuwa. Na shida shine zama cikin mugayen abokai. Abokai suna iya gina ka ko su rusa ka. A gaskiyar magana shine idan kana tare da mutane marasa buri to kai ma zaka fara zama irin su. Ka zaɓi abokai masu tunani mai kyau, masu burin ci gaba. Ka rage hulɗa da abokan da za su bata maka lokaci. Na bakwai shine rashin dogaro ga Allah. Duk da ƙoƙarinka idan ba ka da dogaro ga Allah to rayuwa za ta iya zama mai wahala. Wasu matasa da yawa suna mantawa da addu'a da ibada. Ka dinga addu'a, ka dage da ibada, ka nemi taimakon Allah a duk abin da kake yi. Ka tuna nasara ba sa'a bace kawai, tana buƙatar manufa, haƙuri, ilimi, niyya da kuma canjin hali. Idan har matashi ya guji waɗannan kurakuran da muka tattauna to babu abin da zai hana shi kaiwa ga burinsa. Ka tuna rayuwarka tana hannunka ne, ko za ka ɓata ta